Ku tsaya mu kalli wannan bidiyon tare da ku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya sayyida Fadima. Gashi Allah ya baki wannan takalmi, shine muka ce ko da za mu san ranar da Allah ya baki wannan takalmi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar ce ake so a faɗa ta ranar da aka bada shi. Ranar da aka baki wannan takalmi na manzon Allah. Alhamdulillah. Allahu akbar. Na'am. Nawa ga wata? Ɗaya ga watan azumi aka baki wannan takalmi a Ramadan. Alhamdulillah, muna godiya da wannan kyauta da Allah ya mana, kuma sayyidina Rasulullahi ya baki wannan takalmi saboda akwai mutane da yawa wanda za su yi inkari a kai, shi yasa muka ce gwara mu ji daga bakinki. Sayyidina Nabiyillahi ne ya zo ya kawo miki wannan takalmi, to ki ba Wannan takalmi gaskiya lokacin zawar shi dama tun kafin lokacin yayi. na'am Can cikin maholiki sai muka je aka yi wani taro. na'am Sai na tar da wani mutum a zamne, kayan shi ma tsanwaye ne. Na'am. Kan tsanwa ne. labbaika ya rasul. Sandan shi a gindin shi tsanwa. Allahu akbar. Allah. Tsanwa ne. Allahu akbar. Sai ya sa yarinya mai kike guje. Na'am. Ya ce ki je dan hakuri, ke ma wata ɗaya da wata za a naɗa miki sarauta, ni he nake ta nake tiya ma zakirai, an ce ɗaya da wata za a naɗa min sarauta. Ya ce miki bai ko takalmin ki in sa miki, bai kwakwal ki in saka miki takalmi. Da na ba da takalmi lokacin da na bai kawata ni ko takalmin sassarƙa shi ne ma kai kamar na kaba ne tsawo. Kayan da yake cikin shi ya sassarƙa shi a kafa. Ya ce ɗaya da wata za a je a naɗa miki sarauta. Wallahi duk abin da waɗannan yara kaga suke yi, wallahi Ibrahim ya siya karar, kuma wallahi zai dauki ne. Ya ma dauka ba ya mutu ba, wallahi ya dauka. Allah kaɗai san halin da Ibrahim yake ciki yanzu. Ita shedaniya fasika karuwa yake ta cewa ta yi mafarkin manzo Allah ya zo gurin ta, kuma wallahi duk wani shehunan so koya musu. Wai har manzo Allah ya bata wani abu ta gaya mutane, kafira fasika, wai sunanta wai sayyida. Ko ba da suke bada sayyida ko shedaniya wai ta ga manzo Allah a mafarki, wai kullun yana zuwa mata, kuma shedanun malamai suka ce ai zai yiwu, ai karama ce. yan iska masu bata addini, kuma sai za samu yan iska yan uwanta sai je suna shafa ta suna ɗiba wai albarka. Ko ba ka suke ba? Ita fasika su fasikai, wai albarka suke ɗiba. A ɗabi kuɗi a bata, a ganta a bata kuɗi. Baka ji shehun su ma da aka tambaye shi ba, wannan jarida tambaye shi, ya ce shin ana iya ganin Inyas? Ya ce ana iya gani mana, ai karama ce. Ga abibisi da ya ce ana iya gani kwanan nan, ya ce ana iya ganin su, ai karama ce. Bayan fa ya mutu ya ce ana iya ganin sa. Kaji shedan ne. Su Umar ba a ganin su bayan sun mutu, su Abubakar ba a ganin su, Usman ba a ganin su, Ali ba a ganin su, manzo Allah ma ba a ganin su, sai Inyas ko duk ya fi su karama. Wanda kun samu jahilai kuna batar da su, za ku haɗu da Allah. Wallahi akwai mutuwa tana zuwa, yadda za ka tsaya gaban Allah babu tafinta. Ma minkum min ahadi illa wa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Kowa sai magana da Allah kai tsaye, ba wani interpreter, ba intermediate, ba in between, direct za ka yi magana da Allah. To ranar za ku yi bayani.